إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya sake jan kwanakinmu zuwa kuma cikin wannan wata na Ramadan, wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya datar da mu da duk alkhairan da ke cikin wannan wata. Laifuffukanmu Allah ya yafe mana. Allah ya karbi ayyukanmu ya sanya mana cikin mizanin ayyukan alkhairanmu da za mu amfana ranar alkiyama. Yau ɗaya ga watan Ramadan, hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1446, wadda kuma ɗaya ga watan uku miladiya 2025. To insha Allah yau za mu fara gabatar da dukkan darussanmu na tafsirin alkur'ani. Darasinmu na wannan masallaci namu mai albarka S19 za mu karanta suratul hujurat. Suratul hujurat, waɗansu daga cikin malamai suna ce mata suratul akhlaq, sura da take karantas da nagartattun ɗabi'u da ya kamata kowane musulmi mu'mini ya siffanta da su. Yana daga cikin manyan darussa da suratul hujurat take karantaswa shine ladubba. Musulmi mumini akwai yadda rayuwarsa ya kamata ta kasance, akwai tsarin da ya kamata a ce an same shi a kai. Mutum ba zai amsa sunan musulunci ya kuma ce ya yi imani sannan kuma ya ci gaba da rayuwa kara zube ba. Shi yasa za ka ji yadda a suran Allah ke ta maimaita ya ayyuhal ladhina amanu ya ayyuhal ladhina amanu ya ayyuhal ladhina amanu. Yana daga cikin darussan da suratul hujurat take dauke da shi shine yadda musulmai da suka yi imani za su zama masu ladabi ga Allah subhanahu wata'ala. Dole ka zama kana da ladabi, kyakkyawar alaka tsakaninka da ubangijinka. Yana daga cikin darussan da suratul hujurat take dauke da shi shine yadda musulmai za su zama masu ladabi game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan suratul hujurat
ta ladabtar da musulmai yadda za su zama masu ladabi a tsakaninsu da junansu. So za ka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran wadda suka yi imani, yana cewa idan kuna tare da junanku kar ku dinga zolaya ko isgilin 'yan uwanku, kar ku dinga jifan 'yan uwanku da sunaye marasa kyau. Idan a bayan idonsu ne kar ku dinga munana musu zato, kar ku dinga gibarsu. Sannan Allah ya kira mutane gaba ɗayansu ya ce ku sani dukkanku ba wani wadda yake da daraja ko fifiko akan ɗan uwansa don ya fito daga wata ƙasa, ko ya fito daga wani gari, ko ya fito daga wata ƙabila, ko ya fito daga wani family. Fitanka daga familinku ba zai iya ɗaga darajarka akan wani musulmi ɗan uwanka. Kasantuwarka kai ɗan ƙasa kaza ne, ko ɗan jiha kaza ne, ko ɗan gari kaza ne, ko ka fito daga ƙabila kaza ne, wannan bai ƙara maka ƙimar da za ta ɗara ƙimar sauran mutane. Abin da ke ɗaga darajar mutum shine addini da tsoron Allah. Sannan suratul hujurat ta yi magana akan abin da ya shafi ni'ima da Allah ya mana na addini. Wannan addini da Allah ya maka gamdakatar ka same ka a kan shi, wallahi duk ni'imomin da za ka ɗaga ido ka kalla a rayuwa ba ni'imar da ta kai shi. Wannan alaƙoƙi man sigir da kake gani muke ta yi mu je mu dawo, wallahi in ba don musulunci ba Allah kaɗai ya san da kana ina ni ina. Allah kaɗai ya san me kake ci, Allah kaɗai ya san me kake sha, Allah kaɗai ya san wace irin rayuwa kake yi. Musulunci ne ya ba mu tsari. Saboda haka suratul hujurat sura ce madaniya, tana ɗauke da hukunce-hukunce na shari'a da ya kamata dole mu ɗora rayuwarmu akan tsarin shari'a. Wannan shine kaɗai hanyar da za mu bi mu samu tsira a duniyarmu, mu samu tsira a lahira. Musulmi ba zai taɓa ƙima ba, musulmi ba zai taɓa daraja ba, dole har sai ya siffanta da addininsa. Duk inda ka ajiye addini a gefe a rayuwarka, to agun za ka samu koma baya ka samu a rayuwa. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fahimtarsa da kuma aiki da shi. Allah ya samu dace. To arma sai Allah ya ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhal ladina amanu, Allah yace ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Abdullahi dan Mas'ud yace duk lokacin da ka ji wannan kira ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, yace ka natsu ka ba da sauraronka domin ƙaruwa ce wadda ba ƙaruwa sama da ita. Ko dai wani abu da zai cutar da kai duniyarka da lahirarka Ubangiji zai hane ka, ko kuma wani alkhairin duniyarka da lahirarka Ubangiji zai umurce ka da shi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi, ay la tuqaddimu shay'an bayna yadayi Allahi wa rasulihi. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar ku gabatar da wani abu gaba ga Allah da manzonsa. Kar ku ce Allah bai ce ba, kar ku hukunta Allah bai hukunta ba, kar ku gabatar da wani ra'ayi ko fahimta gaba ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Waɗansu malamai suka ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli, ay la tataqaddamu bayna yadayi Allahi wa rasuli. Kar ku sha gaban Allah,
kar ku sha gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ci gashin kanku a wajen hukunci, ku ci gashin kanku a wajen ra'ayi, ku ci gashin kanku a wajen gudanar da rayuwarku. Allah ya ce kar ku gabaci Allah, kar ku gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya tabbata a cikin hadisi, yana daga cikin sababi na saukan waɗannan ayoyi na farkon suratul hujurat, waɗansu jama'a cikin ƙabilar banu tamim, annahu kadima rakbun min bani tamimin alan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata tawaga ce cikin ƙabilar banu tamim, mahaya suka zo akan ababen hawansu, raƙumansu, suka zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun samu annabi na tare da sahabbansa. Abin da ya kawo su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa musu shugaba a tsakaninsu. Faƙala abubakar, sai abubakar siddiq ya ce, ya rasulallah, amiril ƙaƙa abana ma'abadin, ya ce ya manzon Allah ka naɗa musu alƙaƙa ibn ma'abadin. Faƙala umar, sayyidina umar sai ya ce ya rasulallah, amiril aqra ibn habis, ka naɗa musu aqra ibn habis. Annabi na zaune yana jin su dai waɗannan ƙabila, waɗannan jama'a sun zo annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa musu shugaba a tsakaninsu. Sayyidina abubakar sai ce ya manzon Allah, ga wadda ya fi kamata a naɗa. Sayyidina umar sai ce ga wadda ya fi kamata a naɗa. Allah sai saukar da wannan aya. Allah ya ce me kai ku, wa za a naɗa ga manzon Allah a zaune? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tuqaddimu baina yadayi Allahi wa rasulihi, kar ku dinga gabatar da wani jawabi gaba ga Allah da manzonsa. Jama'a mun ji? Allah shine mai hukunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mai hukunci. Wato yana daga cikin abin da ya kamata 'yan uwa mu fahimta game da al'amarin addini. Kaga addinin musulunci addini ne da 100% aka gina shi akan ka bi abin da aka tsara, ka bi abin da aka tsara. Inda mutanenmu da su fahimci addini ta wannan fiska, wallahi da bid'a ta bar kowane lungu da saƙo a cikin al'ummar musulmi. Shi addinin musulunci addini ne da aka gina shi akan kawai kabi, an tsara shi, an yi komai, an cika shi, bayi bukatar ra'ayin kowa, bayi bukatar tunanin kowa. Abinda ake so kabi, abinda ake so kabi. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitu. Yace ku bi, kar ku dinga kirkirowa kuna sawa a addini. Faqad kufitum, an wadatar da ku. Akwai wahayi, akwai alqur'ani, akwai sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Addinin musulunci, in uwana masu albarka, ka fahimci kai abinda ake so ka bi, ka bi abinda aka gina musulunci akai, bi ka bi, wa in tuti'uhu tahtadu. Allah ya ce ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. الله يتوى منزل الله صلى الله عليه وآله وسلم ثم جعلناك على شريعة من الأمر. الله يتوى سنن سيمك دوراك أكن شرعة دمك tsara daga wajenmu. Allah sai ya ce mishi fattabi'iha, Allah ya ce annabi ka bita, wala tattabi hawa alladhina la ya'lamun, kar ka bibi son zuciya na waɗanda ba su da ilimi.
thumma ja'alnaka ala shari'atin, Allah ya ce mun dora ka ne akan doron wata shari'a. Allah sai ya ce mishi fattabi'ha kabita. Akan haka aka gina musulunci. Idan mutum na da wayewa na addini kuma ya fahimci addini akan haka, wallahi babu dama a zo mishi da wani kirkirarren abu a sa mishi a addini kuma ya karba. Addini bi ake yi. Kuma bari in gaya muku wani abu, kaga musulunci ko annabawa da Allah ya aiko su, Allah bai ba su lasisin su ma su kirkiri nasu su sa a addini ba. Yawwa, shi annabi da zai zo da shari'ar, shi aka ma wahayin shari'ar, shi ne manzon al'ummarsa. Shi kansa ba shi da lasisin da zai ɗauko nashi na cin gashin kansa ya saka a addini ya ce wa mutane abu kaza ya dace kawai ku yi. Ba zai yiwu ba, dole sai yana daga cikin abin da aka shar'anta. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idha tutula alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'an ati bi qur'anin ghayri hadha aw baddil qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. الله يتي وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات. الله يتي إذن أكا كرنتا مسو آيوهم بيننن قال الذين لا يرجون لقاءنا. الله يتي وأن دباس فاتر قموادم، ba su tsoron azabar lahira, ba su fatan rahamar Allah a ranar alkiyama, sai su ce iti bi ƙur'anin gairi hada, ka zo mana da wani alƙur'ani ba wannan ba, wannan kan ba za mu yarda da shi ba, don an soki ababen bautanmu a cikinsa, an aibata ababen bautanmu a cikinsa. Iti bi ƙur'anin gairi haza au baddilhu, ko kuma a canza a ɗanyi gyare-gyare a cikinsa. Ƙul Allah ya ce ka ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, yace ka gaya musu ba zai yiwu ba na gyara alqur'ani ko na canza shi akan cin gashin kaina da kaina. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu ma yakunu li, ba zai yiwu ba gare ni an ubaddilahu, na canza wani abu ya muku daɗi ko bai muku daɗi ba, min tilqa'i nafsi, akan cin gashin kaina in canza shi, ba zai yiwu ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abinda nake bi sai abinda aka mun wahayinsa. Shi yasa zaka yi ta ganin su a Qur'ani, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake bi. Duk annabi ko manzo idan ya zo yakan gaya wa mutanensa, ni ma fa abin da aka mun wahayi nake bi. A wani gu sai ka ji innama attabi'u ma yuha ilayya, iyakar abin da nake bi shine abin da aka mun wahayinsa. Idan manzo zai ce zai bi ne abin da Allah ya shar'anta gare shi, to ina wani ya zo da wani abu da ba Allah ne shar'anta shi. Kul Allah ya ce ka ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zai yiwu gare ni ba na canza alqur'ani ko na zo da wani qur'ani ko ai gyara a qur'ani min tilqa'i nafsi akan cin gashin kaina da kaina. In attabi'u illa ma yuha ilayya, iyakar abin da nake bi shine abin da aka mun wahayinsa gare ni. Wannan shine abin da kowane manzo yake ambata wa mutanensa. Kuma ka dubi kamar yadda muka faɗa, Allah subhanahu wata'ala
yace kadzabat qaumu nuhin al-mursalin suratul shu'ara كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين سيتي فاتقوا الله وأطيعون كذبت عاد المرسلين كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين إني لكم رسول أمين شما النبي هود يتي فاتقوا الله وأطيعون كذبت ثمود المرسلين كذبت ثمود المرسلين كذبت ثمود المرسلين إذا قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون كذبت ثمود المرسلين نعم كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح إذا قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين إني لكم رسول أمين شما سيتي مسو فاتقوا الله وأطيعون كذبت قوم لوط المرسلين كذبت قوم لوط المرسلين إذا قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين إني لكم رسول أمين شما سيتي فاتقوا الله وأطيعون فاتقوا الله وأطيعون كذب أصحاب الأيكة المرسلين كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين إني لكم رسول أمين شما يتي فاتقوا الله وأطيعون فاتقوا الله وأطيعون مسألة المسلمين مسألة تبي إن ذاك بك بإن بداك بك تفي أما باك da lasisi na shigo da wani abu cikin addini matsala ce ta kabi Allah ya ce kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum Allah ya ce kul ka ce musu in kuntum tuhibbuna Allah in har da gaske kuna son Allah fattabi'uni ku bi ni magana ce ta kawai shari'ar tana ajiye kawai ka bi shari'ar tana tsare addinin cikakken addini ne bayi da tawaya yaya da a shiga bayan gida yana nan yaya da a fita a bayan gida yana nan in an shiga bayan gida yaya da a tsuguna yana nan in za a yi tsarki yaya za a yi yana nan in za a shiga masallaci yaya za a yi yana nan in an shiga mai da a fara yi yana nan in an zo komai yana nan abinda ake bukata kawai ka bi abinda ake bukata matsalar addini matsala ce ta ka bi abinda aka shar'anta maka idan mutum ya fahimci wannan zai gane matsalar bid'a a cikin addini har kafirai da suka kafirce ma Allah na daga cikin jigon abinda ya kai su zuwa ga kafirci shine kirkiran abu a jingina ma Allah kirkiran abu a jingina ma Allah Allah ya ce wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون الله يقول وإذا فعلوا فاحشة إذا سك أيكة وتا الفحشاء وتا كتوبرا سيسكي وجدنا عليها آباءنا kalu sai su ce wajadana alaiha aba'ana mun samu iyayenmu ne haka suke yi mun samu iyayenmu ne akan haka wallahu amarna biha kaji inda matsalan ta zo suka ce kuma Allah ne ya umurce mu suka ce Allah ne ya umurce mu kul Allah ya ce ka gaya musu inna Allah la ya'muru bil fahsha Allah baya umurni da alfasha sai Allah ya ce ataquluna alallahi ma la ta'lamun yanzu kwa dinga faɗin magana ku kirkiri magana
ku jingina ma Allah abinda ba ku da ilimi akai. Za ku dinga kirkirar magana kuna jingina ta zuwa ga Allah, da ma kun tsaya akan wajadana alaiha aba ana iyayenmu muka samu akai. Kaga gargajiya zalla. Amma cewa wallahu amarana biha, Allah shine ya umurce mu da ita. Allah ya ce ka gaya musu inna Allah la ya'muru bil fasha, Allah baya umurni da alfasha. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, yanzu kwa dinga kirkiran magana kuna jingina ma Allah abinda ba ku da ilimi akai. Can ina jin suratul ma'ida ne, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamil ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. dabbobi suka ware, akwai bahira, akwai sa'iba, akwai wasila, akwai ham. Wannan taguwar raƙumar idan ta haifi kamar 'ya'ya 5, to sai a ce to daga kan 5 ɗin nan yanzu an haramta, ko wani abu ya faru za a yanka ta, mata ba za su ci naman ba, maza ne kawai da su ci. Nononta kuma idan an tatse, nonon kuma na gumaka ne, ita kuma raƙuma kaza idan ta yi kaza ta kaza ne, ita kuma kaza in ta yi kaza ta kaza ne. Duka suka ce Allah ne ya tsara ai haka. Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Allah ya ce ƙarya ne, ba wata wasila, ba wata bahira, ba wata sa'iba, ba wata wasila, ba wani ham da wai Allah ya tsara waɗannan abubuwan a kansu. Kawai in za a zalunci jama'a a hana su cin nama, za a zalunce su. ما جعل الله من بهيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا هام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب. الله تكافرين سنة كريكيران كريا مع الله، سكريكيري كريا سجنجنا مع الله، وأكثرهم لا يأكلون. الله تمفي يوم سبا سدهنك توشيسا الله سيئي كشين ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. الله يقول ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام. Allah ce karku kuskura ku faɗa bisa abinda bakinku, harasanku, harsunanku suke faɗa na ƙarerayi. Karka dinga shatan magana. Allah ce ka dinga cewa abu kaza ya halatta, abu kaza haram. wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram. Allah ce karku kuskura ku dinga faɗi kuna jingina ma Allah saboda abinda harsunanku suke faɗa na ƙarerayi, ku dinga cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, litaftaru ala Allahi al-kadhiba, don ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhib, waɗanda suke kirkiran ƙarya suna jingina ma Allah, la yuflihun. Allah ce ba su rabauta har abada. Idan abu halal ne, Allah ne mai cewa halal ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai cewa halal. Idan abu haram ne, Allah da manzonsa ne masu haramtawa. Durrikan malami bai isa ya haramta abu ko ya halatta abu ba, sai in Allah da manzonsa sun halatta ko sun haramta. Wata rana Adi bin Hatim, lokacin bai musulunta ba, ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma cross ɗinsa a wuyansa. Yana isowa sai ya yi kicibis. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayanin wata aya a suratu tauba, ittakadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها
واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. a cikin ayar Allah yake cewa ittakadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudu da Nasara sun riki malamansu da masu bautansu ubannin giji koma bayan Allah. Wal masiha ibn Maryam sun riki almasihu danna na Maryama a matsayin ubangiji koma bayan Allah. Annabi na bayanin wannan aya, Adi bin Hatim sai ya ji ittakadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudu da Nasara sun riki malamansu fada-fadansu da masu bautansu ababen bauta koma bayan Allah, sun riki almasihu a matsayin abin bauta koma bayan Allah. Qultu lahu, Adi yace yana ce ma annabi inna lasna na abuduhum, yace ma annabi ba ma bauta musu. Yanzu kan ba gashi keke na wajen ba, yace ma annabi ba ma bauta musu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace alaysa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu wa yuhilluna ma harramahu Allah fatuhillunahu. Annabi yace to bari in tambaye ka, alaysa yuharrimuna ma ahallallahu fatuharrimunahu, ba sa haramta muku abinda Allah ya halatta muku sai ku biye musu kuma ku haramta? Wa yuhilluna ma harrama Allah, kuma ba sa halatta muku abinda Allah ya haramta muku fatuhillunahu, ku bi su kuma ku halatta? Qultu bala, yace ma annabi wannan kan muna yi. Annabi yace fatilka ibadatuhum, ai bautan kenan. Annabi yace ai bautan kenan, ai mai haramtawa mai halattawa Allah ne kawai. Saboda idan wani zai halatta ko zai haramta ka bi shi, ai ka bauta mishi, an gama bauta. Saboda ka ba wadda yake da wannan damar na ya hukunta wani abu ko kiyasi da kaga ake yi, ai waɗansu ƙa'idodi ake amfani da su. Idan aka kalli giya da haɗarinta da tambelanta da rikicin da take haɗawa, sai a kalli wiwi, sai a kalli ƙwaya, sai a kalli hodar iblis. Idan aka ga irin waɗannan illoli da suke cikinta, to sai a ciro hukuncinta sai a ɗora musu. Yanzu kaga hukuncin da aka ɗora musu ai hukuncin Allah ne, tunda abinda Allah ya hukunta ne a nan aka ɗauko aka ɗora shi a nan. Ba malami ne zai kalli wiwin shi ya yi hukuncin kansa da kansa. Jama'a muna fahimta? So duk wannan suna rufe ƙofa na a shigo da wani abu a cikin addini. Shi yasa da Allah ya zo yake magana akan mala'iku, wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada subhana bal ibadun mukramun, subhana bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa to kaji masu da'a kenan. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan, kafirai suka ce Allah ya riki da, yana da da. Subhana, Allah ce tsarki ya tabbata ga Allah. Bal ibadun mukramun, Allah ya ce bari su waɗannan mala'iku da kuke jingina su ma Allah, bayin Allah ne masu daraja wadda aka ɗaukaka darajarsu. Allah sai ya ce la yasbiqunahu bil qawli, ba su gabatan Allah da wani furuci, ba su gabatan Allah da wani aiki. Wa hum bi amrihi ya'malun, kawai umurnin Allah suke aiki da shi. In yace su yi su yi, in yace su bari su bari. To haka ake son mu'mini, haka ake son mu'mini. Abunda Allah ya shar'anta mishi ya wadace shi, abinda Allah ya shar'anta mishi ya wadace shi, bai da bukatar ƙari. Kuma wannan bi da ake cewa mu bi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya buga wani misali. Al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna mathali wa mathalu ma ba'athani Allah bi. Annabi ya ce misali na da misalin abin da aka aiko ni da shi
yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba mu misalinsa a tsakaninmu. Abinda aka aiko shi da shi ba alkur'ani da sunna ba, to zai ba mu misalin alkur'ani da sunna da aka aiko shi da shi zuwa gare mu. Annabi ya ce inna mathali, a wata riwaya innama mathali wa mathalu ma ba'athani Allahu bihi, iyakar misali na da misalin abun da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Ka mathali rajulin ata qaumahu, annabi ya ce kamar misalin wani mutum ne da ya zo wa mutanensa. Dama akwai ɗarɗar, akwai yiwuwar ɓarkewan yaƙi tsakanin mutanen garinsu da kuma wata alƙarya. Waccar alƙaryan tana da ƙarfi matuƙa da za ta iya rugu-rugu da alƙaryarsa. To sai ya tsinkayi abokan gaba. Annabi ya ce to misali na abin da na zo muku da shi, da misalin wahayi da Allah ya bani, kamar thali rajulin, kamar misalin wani mutum ne ata qauman, a wata riwaya ata qaumahu, ya zo wa mutanensa. Fakala sai ya ce ya qaum, ya ku mutane na, inni ra'aytul jaysha bi ainayya, yace rundunar abokan gaban nan na ganta da idan dunana dinnan guda biyu, na gansu. Wa inni ana nadhirul uryan, kuma yace musu ni ne mai gargadin da ba ƙarya a ciki. Annadhirul uryan, idan mutum na so ya isar da wani sako, to yakan cire rigansa sai ya daga ya nuna ma jama'arsa saboda su gane fa al'amari yayi al'amari. Ko kai ne yanzu ina karatun nan zan yi wani jawabi kaga na cire riga, ai ka san da gaske ne. Jama'a mun fahimta? To shine annadhirul uryan. Sai ya ce musu wa inna ma ana nadhirul uryan, ni ne annadhirul uryan, mai gargadi wadda ba ƙarya ko kokonto a gargadinsa. Annabi sai ya ce fa ata'ahu ta'ifatun min qaumihi, sai wata yanki daga cikin mutanensa, wannan jama'arsa na garinsa da ya gargadan, sai suka mai da'a. Fa adlaju, farkon dare sai suka sulale. Fanɗalaƙo ala mahalihim, suka tafi lami lafiya a kwanciyar hankali. Jama'a ni kuna fahimtar misali? Da ya zo ya gaya wa mutanensa cewa ya ga abokan gaban nan suna dab da kawo farmaki. Ya ce to sai aka samu wani yanki daga cikin mutanen sai suka gaskata. Dare na shiga suka sulale suka bar garin. Fanɗalaƙo ala mahalihim, suka tafi a natse, fanajau, suka tsira. Wa kadzabat ta'ifatun minhum, annabi ce sai aka samu wani ke suka karita suka ce kai wannan labari ne. Fa asbahu makanahum, sai suka wayi gari suka kwana a nan gidajensu inda aka ankarar da su. Fa sabbahumul jaysh, annabi ya ce sai wacce rundunan ta kawo harin asuba, suka yi safako, suka yi asuba a cikin mummunan hari. Fa ahlakahum, suka zo suka halaka su, wajtahahum, suka daidaita su. Annabi sai ya ce fa zalika masalu man ata'ani, annabi ya ce to wancan na farkon da suka gudun shine misalin wadda suka minni da'a. In nace su zauna su zauna, in manzala ce ka tsuguna, jifa ne yake zuwa. In yace ka bi backdoor kawai, don me shi ana mai wahayi. Fadhalika masalu man ata'ani, yace to waɗancan na farko da suka tsira su ne misalin wadda suka mun da'a, fattaba'a ma ji'tu bihi, suka bi abinda nazo da shi. Wa mathalu man asani wa kadhaba bima ji'tu bihi min alhaq, na biyun kuma wadda abokan gaba suka cin musu, su ne misalin waɗannan da suka ƙaryata ni, suka ƙi bin abin da na zo da shi na gaskiya. Idan ka gane wannan misali, ashe za ka gane ba aiki shari'a take bayarwa ba in ta ce aiko a bari, tseratar da kai ake so. Saboda ka misalin annabi sallallahu alaihi wasallama da misalin wahayin da aka mishi, annabi ya ce kawai a ce ma ne ka yi nan kar ka yi nan, ka yi nan kar ka yi nan, saboda ka tsira. Duk abin da aka shar'anta nan ba an shar'anta ba ne don a baka wani aiki. Jama'a muna fahimta?
to Allah sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku waɗanda suka yi imani da Allah la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi kar ku gabatar da wani furuci ko aiki gaba ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan na daidai da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam wa iyyakum wa mudathatil umur. Annabi yace ka shedinku da kagaggun abubuwa a addini, fa inna kullu mudathatin bid'a, duk wani kagaggen abu da za a shigo da shi addini bid'a ne, wa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a kuma bata ce, wa kullu dalalatin finnar, kuma kowace bata makomanta wuta. Saboda karkar wani ya zo ya rikita maka kwakwalwa da misalsalu na shirme. Kasan ita bid'a dama abinda ake kama kwakwalwar mutum da bid'a shine misalsalu na hankali. To amma hankalin ai na rashin hankali ne. Idan manzon Allah zai ce ayi kudu, wani ya zo ya maka misali ya ce kayi arewa kuma kayi arewa, ai hankalinka bai zama hankali ba. Shi yasa sayyidina Ali yake cewa idan da addini da ra'ayi ake yi, shafan kufi da ƙasa za a shafa ba sama ba. Haka ne ko ba haka? Shi kufi in kana tafiya da shi ai kana taka kai ƙasa ne. To amma idan ka zo za ka yi alwala, saman kufin da ka shafa ba ƙasa inda ake taka ƙasa ba. Ya ce inda da ra'ayi ake yi, da ƙasan ya kamata a goge, tunda nan ne yake taka dotti, amma sai aka ce a shafi sama. To musulunci al-istislam ne, miƙa wuya ne, saranda ne. Idan Allah ya ce ga yadda za a yi, kawai haka da a yi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi da a yi, kawai haka da a yi. Saboda haka idan mutum ya zo yana bid'a, aka ce mishi ba kyau, sai ce to abu kazan ne ba kyau. Ai komai da gurbinsa. Ko al'amarin addini ne, komai akwai inda ake sa shi. Kamar a dama kunu ne a zuba gishiri. In kai magana ta to shan gishirin haramun ne? Ba haramun ba ne, amma dai kunun ba zai shawo ba. Idan aka yi kabbaran harama, akwai abin da ake karantawa. Ka zo inda za a karanta fatiha, ka ce za ka yi tasbihi abun? In amma magana sai ka ce to tasbihin ne ba kyau? Yana da kyau, amma gun dai ba gunsa ba ne. Idan aka yi ruku'u, abin da ake faɗa daban da abin da ake faɗa a sujuda. Inda za ka ɗauko na sujuda ka yi a ruku'u, na ruku'u ka yi a sujuda, sai a ce ka yi ba daidai ba. To sai a ce subhana rabbiyal a'la ne ba kyau, ko subhana rabbiyal azim ne ba kyau. Suna da kyau, kawai baka yi su a inda suka dace ba. Jama'a mun fahimta? To idan kai kuma baka fahimci sharrin bid'a ba, sai ka dinga duba abun, mun fahimta, ba tare da lura da yadda shari'a ta tsara shi ba, a inda shari'a ta ajiye shi ba. Yanzu mun yi sallan asuba raka'a 2, in mun yi raka'a 4 Allah zai karba? To amma ai karawa muka yi. Jama'a mun fahimta? To amma shi 2 yake so. Saboda haka Allah in yace kai tafiya in kai gudu ba zai biya ba. In yace kai sauri in kai gudu ba zai biya ba. In yace kai gudu in kai tafiya, shi abin da yake so ka mai biyayya. In yace ka zauna ka zauna, in yace ka tsuguna in ka zauna kai laifi. Haka ake addini kawai. Abinda shari'a ta zo da shi shine, ba abinda kwakwalwarka ko tunaninka ko na waninka ya zo da shi ba. Allah sai ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne, Allah mai ilimi ne. Allah ya sa mu dace. To jama'a sai mu kwana ana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.